wasu ban kaura a ayarin sau ba, na yi sauri ba za ku a ce da ni rabo ba, karmashi ko ba za ya rabe da dariya ba, mai farin jini ban zama mai bakin jini ba. Da Allah nan ne gidan wata mata da dan kake da wani dan yaro haka karami. Amma bawan Allah banda abin ka inda ka shiga da za ai indai ka dawo za ka gane gida. Sai ka shiga ba wani abu ni da kake na ba abin da ya daman da harkar wani kaji. Ya zo ya shiga. No ya shiga ya fita. Yes Kai ne mutumin da aka gani kafin a kashe ta. Tare da ita a mota da ɗanta ka zo kai fakin a kofar gidanta da yamma. Ko ka shiga cikin gidan tare da ita. Ka ɗau lokaci kafin ka fito wanda har sai da duhu ya fara kawowa. Mu je ina can ina. Ta sanu mun je can kuma ne za ka fahimta.